Jama'a barkanmu da dawowa. A yau za mu yi bayani dangane da abin da ya shafi wato else statement. Kamar yadda za ku gani a nan suke bayanin cewa the else statement is the default statement of all the conditional expression in all programming languages. Abin da suke nufi a nan wurin wato shi else statement shi ne kamar default, shi ne wanda yake kamar a standby idan an samu duk wasu condition ba a yi meeting nasu ba, wato ba su bayar da abin da ake so ba, to shi else statement zai executing domin a samu output, to shi ne default. Sai suke cewa when all the if and else if conditions return false from top to bottom, then the final default else block statement execute. Mun yi bayani kuma mun yi practice a kan abin da ya shafi if and else if conditions. So a nan wurin idan waɗannan abubuwan aka samu ba su dawo da abin da ake buƙata ba, duk suka dawo da false gaba ɗayansu, to shi wannan else block ɗin shi ne zai executing because shi ne default. So in condition ya checking from top to bottom na waɗannan if, else if ba a samu daidai ba suka ba da false, to wannan else ɗin ne zai executing. Kamar yadda za ku gani a nan suna bayani a kan wato tsari syntax na yadda ake amfani da else statement. The else statement syntax is simply writing else followed by the default statement in open and close curly braces. To bari mu yi shi a matsayin practical don yadda za ku fahimci ya ake amfani da shi. Don sun ce kawai ana rubuta else ne sai a sa open and closing curly brace. To kafin nan za ku iya dubawa kamar yadda za ku gani a nan wurin shi ana fara condition ɗin ne idan ya fara condition ɗin zai duba is it true, idan true ne to zai executing wannan code ɗin, that is the if code. Idan kuma ba true ba ne zai je wato is false kenan zai je executing the else block, then else block will be executed then kuma sai ya ci gaba da running. To yanzu bari mu je kamar wannan program ɗin shi ne muka rubuta a baya muka yi bayanin menene if, else if, else if, else if, to a ƙarshe in kuna son ku rubuta kamar yadda suka yi bayani else statement kawai haka za ku rubuta kamar yadda suka gaya muku else sai open and closing curly brace shi kenan ku rubuta else statement. Shi wannan sai kuma ku zo ku rubuta wato code block ɗin, wannan shi ne code block ɗin me kuke son ya executing. Yanzu misali system.out.println yanzu a nan wurin me muke son mu yi executing tunda gaba ɗaya a ce misali duk waɗannan an duba babu wani grade a nan wurin. To muna iya rubuta maybe ko no grade found ko kuma in babu gaba ɗaya a nan wurin muna iya cewa student is absent. So wannan shi ne else statement kamar yadda za ku gani a nan wurin. Misali mu yi comment ɗin wannan abubuwan gaba ɗayansu sai mu zo mu ce int let's say sex is equal to male, F1 it shouldn't be should be char. Now if let's say if sex is equal to male, just print male. In kuma ba haka ba ne else sai mu rubuta else block meaning wancan ba haka ba ne. In ba haka ba ne sai mu ce just print female. So wannan shi ne kawai syntax ɗin yadda ake yin else statement. Else open curly brace closing curly brace. A tsakanin open and closing curly brace sai ku rubuta abin da kuke son ku yi executing. Wannan shi ne yadda ake yin wato else statement ka haɗa shi da if ko ka haɗa shi da else if, to wannan shi ne else statement.
a bidiyon mu na gaba za mu yi bayani dangane da abin da ya shafi wato menene switch. ‘Yan uwa ku yi mana like, ku yi mana subscribe sannan ku yi share. Mun gode.